Arewa tafin hannunka. Barkanmu da zuwa cikin shirin Arewa a tafin hannunka daga Gambiza TV. Shirin da ke kawo muku muhimman labaran arewacin Najeriya a takaice kuma a sarari. Ni ce taku, Salma Magaji Hudu, zan kasance tare da ku a wannan shiri. Rahoton da Amnesty International ta fitar ya bayyana cewa akalla mutane 15 sun rasa rayukansu a hare-haren 'yan bindiga da suka faru a ƙauyukan Wawa, ƙaramin Gini da Kumbashi da ke ƙaramar hukumar Burgu a jihar Neja. Rahoton ya nuna cewa lamarin ya jawo asarar rayuka da gudun hijira, abin da ke ƙara nuna ƙalubalen tsaro a wasu sassan Arewa. A ɓangaren siyasa kuma, jaridar Independent Newspaper ta rawaito cewa wata ƙungiyar matasa ta buƙaci a binciki tsohon gwamnan Kaduna, Nasir El-Rufai, kan wasu zarge-zarge da suka shafi lamuran gwamnati. Game da tattalin arziki kuwa, rahoton da aka wallafa a Nairametrics ya bayyana cewa rikicin gabas ta tsakiya na iya kawo ƙarin kuɗaɗen shiga ta fuskar farashin mai, amma kuma yanayi na iya haifar da ƙarin farashin kayayyaki da matsin rayuwa ga jama'a. Haka kuma, jaridar Business Day ta rawaito cewa zaman kare kasafin kuɗi na 2026 ya nuna wasu ma'aikatu na fama da ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa, lamarin da ka iya shafar ayyukan tsaro da more rayuwa. Waɗannan batutuwa na nuna yadda tsaro, siyasa da tattalin arziki ke da alaƙa da juna, inda duk wani sauyi a ɓangare ɗaya ke tasiri ga rayuwar al'umma gaba ɗaya. A ra'ayinku, wani ɓangare ya fi buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin sauƙaƙa rayuwar al'umma a arewacin Najeriya? Ku ci gaba da bibiyar Gambiza TV domin samun sahihan labarai daga tushe na arewacin Najeriya. Kada ku manta, ku yi like, share, comments domin muryarku ta isa ko'ina. Ni ce taku, Salma Magaji Hudu. Arewa tafin hannunka.